Ai gaskiya baby ai na yadda da kai baka karban cin hanci yasa nake ƙara son ka baby. Gaskiya dai kam dan dukkanin wani dan sanda ya kamata a ce yayi kokari ya daina karɓar cin hanci. Shi yasa kullum ake mana kallon mu a kaskantacce. Allah sarki baby na I love you. I love you. Zan ci gaba da tafiya ni ma. Allah baby to I love you. Baby to bari in sauki ka. A'a, ba fa gurgu bane ni da kafata na kuma da kafata zan sauka. To shikenan na san dai baby na bayi da wasa. Akwai neman halak tabbas. I love you baby. I love you. Mainur. Na'am baby na ya kake? Kai alhamdulillah ina ji daɗi baby sosai. Ina son ki fa sosai. Ai ni ma hadda ni. Ke ma kin sani baby. Sosai mana. Yawwa, assalamu alaikum. Baby wannan kuma fa. Saurayi na ne. Shi ma wannan saurayin ki ne? Lalle amma da zaka bar ba haka muka